Abokaina bari na baku labari, bari na baku labari. Da na san aka so yake ni dai da ban fara ba, dan na san cewa tabbas fa zuru bata ci zuru ba. Ƙauna ta bu jikina ban sanya zan na cire ba, yarinyar da nake san auren ta ba zan fasa ba. Ta zo ta same ni gida, mama na bata nan, ta faɗa min tana kuka wai shin mene matsalar nan. Ta ce min babanta ya ce yayi mata miji sa'in nan, take hankali na ya tashi ban ma san me zan furta ba. Bayan ta tafi sai na kira ya aboki a wayata, Abdul Ebi na ce da shi an ce ban aurenta. Abbanta ne ya ce ta faɗa min ko zan hankalta, kuka take tana ta faɗa min aboki ban jure ba. Lallai idan da so da amana ƙauna ban daina ba, sai dai tana da bin umarnin ummanta da abba. Na tabbata idan an casa lallai za a ga tsaba. Baban tana da hujja ya ce ba zai ban aure ba. Abban ta ya kira in zo domin mi maganarta, ya tambaye ni dan waye ni mene sana'ata. Na gaya masa komai ni dai waka ce sana'ata. Shi ne ya ce da ni shi yarsa ba zai ba mai waka ba. Shin wai mene aibin wanda ya zamto mai waka, dan shi ya rikita kulara same sunan warka. Ni dai na san cewa fa jahili bai yin waka. Abban kina da zafi yarsa ba zai ba mai waka ba. Kuka take tana ce min lallai inda rai da rabo, zami aure da ni da kai komai zai zama sabo. Hakanan take faɗa min kullum dan min yau sabo. Kujira ni za na dawo ba nan ne gizo yi saƙar ba.